yau fa da zafi-zafinsa Prime Minister Isra'ila wato Benjamin Netanyahu ya yi mistake ɗin rugu-rugu da embassy na North Korea da ke babban birnin Tehran na ƙasar Iran. Wa iyaz billahi. Menene ke shirin faruwa ne? Mutumin na fa kowa ya san yana zaune kirsi yake jira. Kirsi yake jira mistakenly landing missile a ƙasarsa. Yanzu gashi ƙasar Isra'ila ta je ta bambami embassy ɗin ƙasar North Korea da ke babban birnin Tehran. Hisa kuka yake ta shigowa ciki yana gargaɗin Isra'il da Amerika akan su dakata. To Allah kaɗai ya san menene zai faru. Allah ya sa mu ji alkhairin kenan ni kawai in ji an ce mun North Korea ta shiga wannan yakin gadan. Idan mu koma kasar Iran fa maganar da shugaban kasar Iran yayi na dimokuraɗiyya cewa suna da kayan yakin da yanzu haka sun ware su za su iya fafata yaki na tsawon wata 6 yanzu haka, wato Larjani babban kwamandan sojojin kasar Iran ya fito ya janye wannan magana inda yake cewa fa ba ma magana na wata 6 ake ba, magana ne na shekara 10. amma mu kalli bidiyon tare da ku. آماده هستیم حداقل 10 سال همین گونه که داریم موشک‌هامون رو پهپادهامون رو استفاده می‌کنیم که انبارهای ما ذخایر ما پر مملو و لبریز. To wannan shine Allah ya sa mu dace amin summa amin.